masanaya ta hamidu al arabi kai ne ba fita ga mai zikiri la bai ka gani uba masanaya ta hamidu al arabi kai ne ma fita ga mai zikiri la bai ka gani uba masanaya ta hamidu al arabi kai ne ba fita ga mai zikiri la bai ka gani uba masanaya ta hamidu al arabi yake zubin khalittar ka yayo maka ummi abaka ya kaki uba da ƴaƴan ka zan fara ya buga mu kizna la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga ziki salati har salamin ka da dasu ga da hamanzon ka da alai har sahabud ka bata yin nashi sa su duka manzan Allahu mai kizna la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri asami ne auliya uduka kamar su abul abbas haka jiyali dan umma gaishe ka da barhama gausu kaulaka suna son da hamu kizna la bai ka gani da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri babban bijimi uba na gari dan dalla da kai nake fahari dan ka cika ka wuce nazari udatinka na cikin garari dan ka rike sine mun kizna la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga salamu alayka ya arabi manzon mu ubangidan arabi mafaka ka ko ince hasbi ya kafi da hada hasbi la bai ka gani uba masana la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri gulamun ce ni ya manzo na kara da dinayin kwazo ya bonka rasulu in furzo gulamun can rasulu na zo dan fadi masayida na na la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri garin ku nake nufin sauwa in kunyar jiniya nawa mai son ku rasulu bashi nawa dan kuke kara bashi kuwa ya da rasulu mun kizna la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri ku zammi ne garkuwa daha dan fatima bintu ya daha ina kaunar ku ne daha dan babu kamar ku ya daha ku ne mafitar mu mun kizna la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri ku yarje min gulamun ce na zamto ni ko nai dace kowa ya sake ku yayi kauce ba shi kuma babu yinda ce nare maka mashin kuda la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri ina kuke yan uwa kujiya soyayyar da haje gaskiya wata koko wani sace kariya suke saka cutukan zuciya wallahi ina fada magana la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri daga wane da wance sun haukace dan soyayyar su ta barkace sakar su kawai ina mafita hanya da yace kawai mafita soyayyar da kizna la bai ka gani uba masana ya da hani al ardi kai ne mafita ga mai zikiri a birthday in kuna lura wasu mu suna biki bedira su zo su suna sakin nai
mira bai murna ce ta sa su da rasu manta rasulu mun kisuna la bai ka gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki an yi batu da mauludi zancen su suke nazin hasadi idan a ce maulidin sanadi da yasa ne kuke hikidi kaman zo da hamur Labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki bai ja maka walla ya sauce ko in ce walla ya haukace mai kyan hali kamar ka aje wai za a yi ja ija har aje wai da kamar mutum yake na Labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi Batun banza batun yoyi kamanta uban gida bai da kanka abin akwai nauyi ka tuba ka bar batun nahi koma ga rasulu mun kisuna labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki kyakkyawa ne gwani sha'awa manzo na da ha mai baiwa masani ne ba karantawa ya karanta ba rubutawa shine gwaru zuku ban masana labaika gwani uban masana ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki aya kafi aya mafita ka san mene garkuwa mafita ka bin budi na sake wata ya kafi da ha mai kyauta dan fadi mabin Labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki anan ne za ni sa aya cikin baitin ka ya da haya ni ne na rubuta baitotiya esti na kidan sa ya gajiya mai sunta yi musa bauna Labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi da amintuka Allah ne ka suka ta hanurulla da alayansa ya Allah faras adadi kwarai jumla har ma azhabu mai kisuna labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Kun sauraro wannan kasida daga bakin almajirin ku Sulaiman Muhammad Takalo birnin Kebbi a karkashin jagorancin Sheikh Sahabi Dandele Takalo birnin Kebbi domin neman ƙarin bayani 070-33-39-37-23 Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Labaika gwani uban masuna ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai zaki Labaika gwani masana ya da ha aminu al'ardi kai ne mafita ga mai